ina son ma tambaya mana. Ai ko ta mana ina jin ka maza. Wai a ce za ka yi kuɗi ka zama mishaƙin amma ba za ka yi ko kuma ka zama amma ba za ka yi kuɗi ba. Wanne za ka zaɓa? Kuɗi mana. Zan yi da wani aure. Kuɗi fa ka zaɓa? Na yi kuɗi zan ɗauka. Amma da kaka manta fa akwai daren farko. Daren farko. Me za ka yi da kuɗi ba mata? Ai daren farko ya dama ba ruwana da wani daren farko masta. Kana ji na zuwa zan yi a zare ni. Inda muke zara karnuka muke dandali. Kawai in ta cin abinci kaga an cire min sha'awa kenan ba ni ba wani maganar sha'awa in ta cin abinci ina cin namomi in zama ƙato kawai kaman alade ni zan yi da wata mata ni idan na san wannan maganar ma za ka tsaya kana kwaikwaya wannan tsaya a nan gurin na ɓata ma kaina lokaci ne na rantsi da Allah kuɗi zan zaba ko yanzu ka sake tambaya ta kuɗi zan zaba kai ka kaman ka ji gayan nan fa wai yana gaya min cewa wai idan a ce in zaɓa kuɗi ko in zaɓa mace to ni me zan yi da wata mace ga kuɗi ka ci gayan ni gaskiya yau na san gayan nan baka da wayo dan wata ma suka tafi wata ƙasa shi da matarsa ya bar ta cikin hotel ya zuba wata ƙasa ya manta da ita saboda ya je harkan kuɗi kana gaya min wani wai aure to ni me zan yi da wata mata bari samu in je ta can gurin dan rage ta na cika ciki na fadari nake ji